baka wannan waya. Inda ka samu waya? Yau gaje ka samu naka mana. Ka waya ce. Ai iya ba. Ka waya ko? Ai iya ba. In ba nan ma za mu ci abinci. A za a ƙananan yaro ko cikin gari suna rika waya gane ko dai mun ka gare na yaro zai ci biyar kai yake yi wallahi. Ba za a ci yaro zai cikin gari na rika waya. Babban waya ga mu ko kina daga gari mutum. In ba haka ma za mu ci abinci. Kuma ma in kira amsa in ji yana abin nan sai zo a raka gari. Saboda ba ka yi abu ban kamu wallahi. Ya wuya. Ba in kira amsa in ji. No. Tare nan ta baya ka zo kawai ina gaya ma wata babbar haka ce. An Allah ka zo bura uba yau gara da kutumar uba. Babban waya ce zo da Allah ko 100 za ta zo. Na ce ma duk abun da kake yi ka aje da Allah ka zo yanzu na haba. Kai kuma shine matsalar ka zo da Allah. Ka yawa ga nan ta baya. Yawa ka zo sai mu kama. To shi kenan yau sai ka fito. Sai faman gudu nake ka kira ni ka ce ma da ka ce balaga ka za ka kawo da gobe. zan yi wasa ne. Wani yaro ne ya zo nan wai ka gane irin da yan yaran na yan ƙarya ya zo da waya na bonsu ba zan karɓe ta bane ko wanda ya fi shi mun karɓe waya balle shi yi ba ka mai kyau ce wala mai kyau ce to haka sai yanzu da za a yi ba yanzu ba ma sai mun shiga nan ba saboda shiga garin yanzu garin ɓanna ce mu bi ta nan cikin dajin nan mu samu tsoro gari yawwa saboda in canza kaya ma balle na gani I hold him up. Wayata. wayan ka ta yi Wayata suka amshi. suwaye Wayata suka amshi mu je ne mana. mutanen da ke rutun wasan an shi wata su ne dai ina zuwa I hold him up. yau da mu je ya cikin take I hold him up. I hold him up. I hold him up. Oh, no.